Wace ce Nadia? Ban fahimci abin da yake nufi ba. Tambayan ka nake, ka san me nake nufi, ka faɗa min wace ita. Me yasa kike kokarin ki tambaye ni abin da ban sani? Laila! Laila! Wani dare. So in fact mun kama ka da laifi. Ko kuma zan ce muna zargin ka. Kuma za mu tafi da station. Yalla bai, wallahi mijina ko kiyashi bai taba kashewa ba. Allah bai. Yanzu dole harkan ne sai da haka. In baka zama celebrity ba yanzu ƴan matan ma ba su so ka ba. Allah ya bada sa'a. Ni dai abin da zan ce ba. Inna lillahi. Ka gota. To wannan wani za ka yi ta Allah ba ajin ka bace. Wallahi wannan ta gani ka san wannan. Na ga ba ajin ka bace. Wallahi wannan sai ka sai ga dawo. Safe Mobiton and Distribution present Wani Dare. A film created by true life story. Once upon a time, there was two people loving each other, but blaming coming to their love. When the two elephants are fight, only the grass know the sofa, and then one aside has been suspected by the police as how wrote in Wani Dare. Kuma ya kammala. Na kamata fara tafiya sabon.